ƙasar Faransa ta aika wa ƙasar Masar cewa tana buƙatar a bata gawar Fir'auna don gudanar da bincike da kuma sanya wa gawar maganin ƙwayoyin cuta. Duk da ƙoƙarin da aka yi a cikin fim ɗin The Ten Commandments na nuna cewa Fir'auna bai nutse a ruwa ba, amma wani binciken likitoci da aka gudanar ya ƙaryata hakan, kuma dama Allah ya riga ya faɗi a littafinsa cewa Fir'auna ya nutse a ruwa, kuma babu inda Allah ya ambaci Fir'auna da sunan Ramses a Alƙur'ani ko a Bible. A shekarar 1881 ko da 89 aka ce an gano gawar Fir'auna. A wani ƙaunin an ce a ruwa ka gano gawar, wani ƙaunin kuma an ce an gano gawar ne cikin manyan kaburburan sarakunan Misra. Tun daga wancan lokacin, gawar Fir'auna ta ci gaba da zama a Misra tsawon shekaru. Amma binciken da aka yi a shekarar 1976 ya tabbatar da cewar gawar ta taɓa nutsewa a ruwa, kamar yadda ya zo a littafin Allah, amma sai aka yi ƙoƙarin ɓoye sakamakon binciken. A shekarar 1976, ƙasar Faransa ta aika wa ƙasar Masar cewa tana buƙatar a bata gawar Fir'auna don gudanar da bincike da kuma sanya wa gawar maganin ƙwayoyin cuta. Duk da akwai masu ganin akwai wata ɓoyayyar manufa akan haka. A bisa tsarin doka, an yi wa gawar Fir'auna fasfo wanda ke ɗauke da dukkanin bayanansa a ƙasar Masar, sannan aka ɗauke ta zuwa ƙasar Faransa. Wani lamari da ba sabon ba shine yadda ƙasar Faransa ta shirya tarba da liyafa ta musamman don girmama gawan Fir'auna, kamar yadda ake girmama shugabannin ƙasashe. Jaridar The New York Times ta ranar 28 ga watan Tara, 1976 ta rawaito yadda lamarin ya kasance. Kanun labarin yana cewa birnin Paris ya samar da masu tarba da rakiyar girmamawa ga gawar Fir'auna. Labarin ya nuna yadda aka ɗauki gawar Fir'auna daga Masar zuwa birnin Paris domin sanya maganin wasu ƙwayoyin cututtuka da suka same ta. A cewar jaridar, wannan gawa an yi amanna cewar ita ce gawar Fir'auna da aka ambata a Bible. Gawar ta isa birnin Paris a daren 27 ga watan Tara, 1976, bisa rakiyar sojojin saman Faransa. Gwamnati ta tura babbar jami'arta wajen bikin tarbar gawar, ta kuma nuna farin ciki da godiya ga gwamnatin Masar da wannan damar da ta ba su. Dr. Maurice Bucaille ya jagoranci likitocin Faransa wurin wannan aikin, kuma a nazarin da ya yi akan wannan gawar, ya gano sinadarai da suka tabbatar masa da cewar wannan gawar ta taɓa nutsewa a cikin ruwa. Amma sai aka ɓoye wannan rahoto. Bayan kammala duk abin da za a yi akan gawar, sai aka mayar da ita ƙasar Masar. Dr. Maurice Bucaille ya bayyana mamakinsa game da abin da ya gani akan wannan gawa. Wannan bincike na Dr. Maurice ya yi karo da ra'ayin masu cewa Fir'auna ba a ruwa ya mutu ba, kamar yadda aka nuna a fim ɗin The Ten Commandments. Ko da yake, ko Bible ma bai fayyace yadda Fir'auna ya mutu ba, kawai ya yi bayanin yadda jama'ar Fir'auna suka hallaka, ba tare da bayyana makomar Fir'auna ba. Wannan ya haifar da saɓani. Wasu na ganin a ruwa ya mutu tare da mutanensa, amma wasu na ganin ba a ruwa ya mutu ba. Ƙur'ani ya tabbatar da nutsewar Fir'auna a ruwa, wanda binciken Dr. Maurice Bucaille ya ƙara tabbatar da hakan. To amma me yasa aka ɓoye wannan binciken? Wataƙila saboda ya ci karo da abin da ya shahara a fim ɗin The Ten Commandments. Babu shakka wannan bincike ya tabbatar da cewa wannan gawar Fir'auna Annabi Musa alayhi salam ce, kuma babu wata ƙwaƙƙwarar hujja a littafin Allah cewar shine Ramses. Kuma me sunansa? Shine dai Fir'auna Annabi Musa alayhi salam. Allah shine mafi sani.